To salamu alaikum. Amu alaikum To salam. na da mu zauna. To shikenan, nagode. Kamar yadda na tambaye ka, kai masoyina ne. Wannan gaskiya ne. To kuma kana da wani buri ne? Tabbas ina da burika ma za a ce ba buri ɗaya ba. Kamar yaya burin? Ina da burin tafi da su cikin lamarina, na ɗauki shawarar iyayena. Mama na ta ce in zage kwanji, na fara nema in bigi kirji. Neman abinci ba sata ba, Allah ka canja labarina. Ba ruwana da mai zagina, ko kuma wanda ke kushe ni. Ko kun kina ku kun so nawa, karya kuke ku ja ra'ayina. Na sha tabara na sha yasin, na sha riga kafin alazi ne. Ko kai jifa kanka za ta dawo, Allah na baiwa duk lamarina. Waka nake ana takawa, waɗansu na ganin aibuna. Wai na ci nasu na rufa nawa, Allah tsare ni in zama kura. Kura ruma uwar kuraye, gara kumi cikin yan tsaki. Ba jan faɗa ba da na yi tsaki, da na huce dukan haushina. Rashin jini rashin zagawa, ko ka buga da ni ai a banza. Tunda ba competition ake ba, balle a ce kafi ni iyawa. Ko da an ce kafi ni iyawa, ban ja ba ban sako hasada ba. Kai ma wani ya fi ka iyawa, ni ma na fi wani da kwarewa. Amma ka zo kana zagina, wai yaushe ne na fara fitowa. Dan na yi waka an mini kyauta, shine kake ta jin haushina. Sana'ata ce, ni wannan sana'ata ce, sana'ata ce, wani boyewa domin ita din sana'ata ce, sana'ata ce, tana bani ci tana bani sha sana'ata ce, sana'ata ce, dukkanin sutura ta in ka gani sana'ata ce, sana'ata